Wata shegiyar ce mai dan wake a cikin ku. Ai ya kamata sallama zaki. Ko da ba dan wake zaki saboda Allah. Idan ke ce ki amsa mun kawai ke ce. Ba ni ba ce. Ga tana jin mai dan wake. Ke ce dama mai sayar da dan wake a titi? ‘Yan talla a titi mai sayar da dan wake, ke ce mai sayar da dan wake. Amsa mun! Ke ce? Ba ni bukatar ki gaya mu ko kewa ce. Hakan da kika ya tabbatar mun ke matan mota ce. Iska irinki ni da mijina an kina magana kai nisa aljanu na san funaki. To idan ke yau ma haukaciya ce zan nuna miki irin nawa hakurin na hauka da ya funaki. Baki zama ba abin da kika yi saki min. Ƙarya ba abin da kika yi saki. Baki zama kika yi saki ke ma. Idan kina mafarkin ki shiga cikin gidana ki ba ga gabanci.